Taron shekarar 2022 na shugabannin ƙasashen Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda ya gudana a birnin New York na ƙasar Amerika, ya zo da hayaniya da ta shafi ƙasashen Afirka wanda aka jima ba a sami irinta ba, musamman ƙasashen da suka shafi ƙungiyar ƙasashen Yamma masu haɗin gwiwar tattalin arziki wato CEDEAO ko ECOWAS. A cikin taron da ya gudana a birnin New York na ƙasar Amurka, an ba wa shugabanni da damar tofa albarkacin bakinsu da kuma yin cikakken bayani game da abin da ya shafi ƙasashen nasu, bisa halin da ƙasashen nasu ke ciki, abin buƙata da kuma hanyoyin da suke bibiya don magance matsaloli. Mai girma Shugaba Muhammad Buhari, shugaban ƙasar Najeriya, a lokacin da ya buɗe bayanin nasa, ya fara da gaisuwa haɗe da jinjinar ban girma ga shugaban taro da mahalarta, shugabannin ƙasashe daban-daban, tare da wakilai daga ko'ina. Ya ci gaba da cewa, da sunana da sunan al'ummar ƙasar Najeriya, muna taya ka murnar jagorancin wannan tafiya a cikin taro karo na 77 da ke gudana a birnin New York. Daga yanzu, za ku iya lissafawa da ƙasar Najeriya a cikin ƙasashen da suka ba ku goyon baya 100% bisa aikinku har zuwa ƙarshen wannan wa'adi. Ya ci gaba da cewa, kamar yadda na kasance, na yi bayani tun shekarar 1984 a lokacin da na karɓi mulki ina shugaban mulkin soja na ƙasar Najeriya, kuma sai gashi bayan shekaru 30, na ƙara samun ƙwarin gwiwa a shekarar 2015. A matsayin zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya, a yanzu kuma da mulkina ke neman ƙarewa, zan taɓa batun sauyi da aka samu kuma a yanzu da mulkina ke neman ƙarewa. Zan taɓo batun ci gaba da sauyi da aka samu a Najeriya, Afirka da faɗin duniya, sannan da fannonin matsala da ta inda ta yi mana ƙamari. Ya ci gaba da cewa mun samu kanmu cikin halin jarabawa daban-daban wanda suka haɗa da damuwa daga mutanen da ba su cikin mulkinmu, ga matsalolin yaƙi da sojojinmu ke fuskanta da ‘yan ta'adda, hayaniyar ƙabilanci da addini, sace-sace ta hanyar kidnapping da kuma ta hanyar sadarwa, matsalar ‘yan gudun hijira, bambance-bambance a cikin sa'ar samun aiki, gurɓacewar yanayi da halin rayuwa. Duk da wannan matsanancin hali da duniya ta shiga, Majalisar Ɗinkin Duniya ta nuna ƙarfinta wajen ba da agaji a wasu ɓangarorin, wanda mafi aikin da ta yi shi ne inganta ‘yancin ɗan adam da samar da tsaro a wurare daban-daban, da wanzar da zaman lafiya. Babbar damuwa ta ƙarshe a yau shi ne halin rashin natsuwa da ake fuskanta a ƙasar Ukraine, wanda abin ya taɓa kowa da kowa, kama daga ƙasashen nahiyar Afirka har ma zuwa Asiya, da batun matsalar al'ummar Falastin, da batu kan makamashin nukiliya. Matsalar tashin hankalin ƙasar Ukraine na daga cikin abin da ke iya taƙaita makaman yaƙi a Najeriya, wanda haka ma zai shafi wasu ƙasashe da dama. Batun matsalar coronavirus da ta gudana a tsawon shekaru 3 da suka gabata, ta bar mu da matsaloli, asarori, haɗe da koma bayan marar adadi, duk da cewa alhamdulillahi daga ƙarshe an samar da maganin tsare samuwarta. Wannan kuma sakamako ne na haɗin gwiwar ƙasashen duniya a cikin sha'anin. Hakan ne ma ya sa alaƙa da haɗin gwiwa a tsakanin ƙasashe ke da matuƙar muhimmanci. Hakan kuma ya ba mu dama ceto rayuwar miliyoyin al'umma a faɗin duniya. Sauyin yanayi ma ya taka muhimmiyar rawa kan samar da koma baya a fannin noma, ta la'akari da ambaliya, rashin samar da amfanin noma da dai sauransu, wanda hakan ya shafi ƙasashe da dama a duniya. Ina fatan za a yi amfani da wannan zaman taro zagaye na 77 na Majalisar Ɗinkin Duniya don samar da sauyi da kuma tsari da zai taimaka don magance matsalolin sauyin yanayi. Shugaban ƙasar Najeriya Muhammad Buhari ya ci gaba da cewa, an yi ƙoƙarin samar da hanyoyin sada zumunta ne bisa tsari mai kyau da manufa ta gari don samar da ci gaba. To sai dai mutanen banza na aiki da wannan shafi domin wanzar da tarzoma, tashe-tashen hankula, hayaniya da rabuwar kawuna. To muna ci gaba da aiki don magance matsalolin ba tare da taɓa martabar ‘yancin faɗar albarkacin baki ba, duk don inganta tarbiyya da ci gaban zamantakewa mai inganci ga al'ummarmu, tare da ba da cikakken ‘yanci ga wanda aka tauye musu haƙƙi. Ya ci gaba da cewa a ƙasar Najeriya muna aiki tuƙuru domin inganta dimokuraɗiyya
sannan muna ƙarfafa hanyoyin samar da ingantaccen mulki a cikin ƙasashe kamar a ƙasar Gambiya. Mun ba da gudunmuwa wajen inganta tsarin riƙon ƙwarya domin al'ummar ƙasar. A ɓangaren Guinea-Bissau, mun yi aiki hannu da hannu tare da zaɓaɓɓen shugaban ƙasar sanda ya fuskanci wasu matsaloli. Sai ƙasar Chada a lokacin mutuwar Idrissa Déby, mun ba da sojoji domin haɗin gwiwar yaƙi tare da samar da riƙon ƙwarya kafin gudanar da zaɓen shugaban ƙasa zaɓaɓɓe. Wannan kuma abu ne da muke fatan ci gaba da gudanarwa a ƙasar Najeriya. Sannan muna ci gaba da shirye-shiryen gudanar babban zaɓen ƙasar Najeriya a watan Fabrairu mai zuwa, wanda insha Allahu sabon shugaban ƙasa ne zai kasance a taron ƙungiyar nan zagaye na 78 a shekara mai zuwa. Muhammad Buhari ya jagoranci ƙasar Najeriya har sau biyu, sannan ya yi alkawari a wannan karo zai sabka salim alim bayan zaɓe ya baiwa wanda ya ci. Saboda haka, muna fata Allah ya zaɓa wa ƙasar Najeriya shugaban ƙasa na gari, mai son al'umma da ci gaban ƙasa, mai son zaman lafiya, tare da fatan inganta rayuwar al'ummar ƙasa da nahiya baki ɗaya.